Mahaifina ya sadu da ni ba ƙarya ba ne, gaskiya ne wannan labarin. Wannan labarin ni nake gaya muku shi da bakina a yanzu, kuma wannan lokacin. Idan ku duba part 1 ina na muku bayanin yadda baba mai gadi ya sadu da ni, ya fara saduwa da ni, duk da ba komai da komai bane na faɗa muku, amma dai na faɗa muku iyakacin abin da zan iya ne a cikin labarin. Abu mai mahimmanci a ciki shine yadda mahaifina ya sadu da ni. Bayan na saba da cin da baba mai gadi yake min, lokacin da mahaifina aka mana transfer zuwa Adamawa, lokacin ina da shekara 16, lokacin da nake Adamawa. To daga Adamawa sai aka transferin din mahaifina ya koma Maiduguri. A Maiduguri ne mahaifina ya sadu da ni. Ta wani hanya? Akwai ta rana momin mu ta yi tafiya sai na yi zazzabi. Da na yi zazzabi bani da lafiya a takai. Na yi rashin lafiya sai mahaifina ina kwance a kan cinyarsa. To ƙannena duka sun tafi makaranta, ni ce ban samu daman zuwa makaranta ba. Ina kwance a kan cinyar mahaifina, to lokacin ina cikin zazzabi haka, to aka zo aka mun allura, aka injectin ina da sauransu, aka bani magani. Ina kwance a jikin mahaifina dai ku biyo ni. Bayan tsawon lokaci haka na jima ina kwance a kafan mahaifina, sai kun san shaidan, kusan kuma komai da kaddaransa, kuma komai da silansa, komai da dalilinsa. Domin a labarin nan da zan baku har cikin mahaifina na zubar. So can irin gabanin la'asar haka sai na ji kamar ana taba min nonuwa na. To da yake na fara jin bacci lokacin, maganin ya jawo ni ya yi karfi haka, sai na fara jin bacci. Sai ji kamar ana shafa min kirji na haka, kawai sai na yi fara jin daɗin sa, sai na ɗan bankar haka ne kamar zan motsa. To wato ashe mahaifina ya razana, sai ya zama hannunsa. Don Allah iyaye mu kula sosai da sosai. Abin da yana faruwa ne sosai da sosai. Duk wanda yake ganin ƙarya ne, ba ƙarya bane, abin da yana faruwa sosai da sosai. Don Allah a rika kula, ba wai abu bane mai kyau don ina ba ku labarin. So sai mahaifina ya ci gaba da shafa min, to da na juya sai ya cire hannunsa irin can, sai na tashi. To gaskiya ni a kwanciyar da na yi, yadda ya shashafa ni haka, sai ya taba min wasu abubuwa na irin like na riga da na saba, kuma na kwana gaskiya na kwana biyu ba a ce ni ba, ban ji motsin wani abu a jikina ba sosai. To shi yasa sai da daddare mahaifina na bacci, sai na yi wanka na daura towel na je na same shi a ɗakin shi. To da yake gaskiya mun saba da mahaifinmu, muka rungume su mu yi shugaba da sauransu. Sai ya ce dadi gaskiya ni ba zan iya bacci ba, bani da lafiya. Ya ce to in je in kwanta da ƙannena. Na ce ba zan iya kwanciya da ƙannena ba, gaskiya ni da shi zan kwana. To haka kawai sai ya dage na ki, sai ya ce to in so in kwanta. To da yake bani da lafiya sai ya tausaya min, ya ce na shigo na zo na kwanta. To bayan shigowa ta ke da wuya, sai na hau gadon na kwanta. Lokacin ya baya fina yana aiki akan system din sa, wato computer sa. Da na kwanta sai na shiga cikin blanket din, alaman kamar na yi bacci. Sai na ware towel din da yake jikina, na cire jabina na kwanta. Da na rage towel ina na nuna kamar na yi bacci. Can mahaifina ba sani ba, juyawa ya ga kirjina a waje ko wani abu, ya kashe wuta, ya hau blanket din ya kwanta. Dai na ga ya kasa motsuwa, ya zauna ya tashi ya kwanta, yana ta juye-juye dai akan gadon gabaki daya, ya kasa samun nutsuwa. A ƙarshe dai sai na ga ya shiga cikin blanket din, ya fara shafa min nonuwa na. Ni kuma sai na nuna kamar irin dadi bana so din nan. Sai ya ce na yi shiru haka, sai ya ci gaba da wasa da ni, yana wasa da ni haka. Ni ma sai na fara bashi haɗin kai, kusa abinka da idan shi dan ya ratsa. Na fara bashi haɗin kai har ya zo ya yi min abin da ya min, muka kusanci juna da ni da shi. To a ƙarshe zama wani lokaci zai ɗauke ni kamar zai kai ni school. Wata rana har a mota muna yi, saboda motar shi tint ce. Wani lokaci har a mota muna yi, idan ya ɗauke mu zai kai mu school. Aka sauke ƙannena, ni kafin a kai ni sai mun yi wannan abun a mota tint. Wani lokaci akan hanya ma, da yake ba wai gani za a yi ba ko wani abu haka. To gaskiya wannan labarin ya faru ne da gaske, kuma don Allah mu kula ne. Ko shi yasa ma ba wai komai bane na fito da shi buru na zo na faɗa. Don Allah a kula don Allah, ba bane mai